Barkanku da zuwa tashar Fasaha TV. Sunana Habib Ali Usman. Ya ku yan uwa mazauna ƙasar Najeriya, kamfanin kula da harkokin sadarwa na ƙasar Najeriya wato NCC ya umarci duk wanda ke amfani da wayar salula da ya haɗa layin shi da NIN wato National Identification Number kafin nan da zuwa 1 ga watan Janairu na shekarar 2011. Duk wanda bai haka nan ba za su kulle wannan layin. So a wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ka yi ka haɗa number ka ta wayar salula da kuma wato National Identification Number. Don haka ku manta ku danna subscribe button sannan ku danna bell notification icon. Don haka sai mu je zuwa bidiyo. Ni ne na ka buɗe browser ka zaka zo wannan page din www. zaka je wannan link din www.mtnonline.com/nin. za a ce ka sa sunanka da sunan babanka in suna kake amfani da shi da sunan kakanka, zaka sa number waya da kuma NIN number da email address. Da ka danna submit dinnan kana danna shi za a turo ma text message na wasu lambobi da ka sa zai nuna ma cewa ka riga ka yi registration yayi kuma successful. Sai hanya ta biyu da zaka yi amfani da ita shine zaka zo wurin da kake kira ka danna *785# da ka yi dialing. Kana da MTN cikin wayanka ka yi dialing za ka ga ya buɗe kuma wannan page ɗin da zai ce ka sa lambobinka na NIN lambobi guda 11. za ka je wannan website ɗin www.nin.9mobile.com.ng. da ka je wannan website ɗin zai ce maka sa number wanka, kana sa number wanka za ka danna next. in ka danna next zai nuna ma page inda za ka sa sunanka da komai da ka sa zai turo ma OTP. sannan kuma za ka ɗauki hoton kanka selfie, wato in ka ɗauka sai ka tura musu. sannan shi ma akwai hanya ta biyu da ake yi yadda za ka koda baka da internet inda kake za ka danna *200*X#. to ni ban da etisalat nan, amma da kai haka nan zai nuna wuri yadda zai ce maka sa NIN number ka. kuma in ka zo za ka zo www.airtel.com.ng/NIN. da ka zo zai ce ma za ka ga form inda za ka sa number wayanka. da ka sa number waya za a turo ma OTP wato code kenan guda 4 ko 6. da an turo ma an ka sa ka danna proceed zai kaka page inda za ka je ka cika sauran bayananka sai ka yi submitting. sannan shi ma akwai hanya ta biyu da ake yi, za ka yi amfani da *121#. kana da Airtel, ina da Airtel cikin wannan wayan bari nuna muku. da ka danna zai ce ma NIN capture sai ka danna za ka ga lambobi number 1 shine sai ka sa musu lambobin ka. website din www.glowworld.com.ng/NIN. za ka yi haka nan. da ka zo form na nan za ka cika sunayenka ka sa number national identification number, email, sai ka sa code guda 2 verification code wanda kake so sai ka submit. da ka sa kai shi kenan. su Glo ba su da number waya wanda za ka amfani da shi. dole in babu internet wurin sai dai ka je inda wurin rubuta text ɗinka ka rubuta musu update NIN da kuma number sai ka tura ma 190 za su tura ma sauran bayani. sannan kuma idan baka san NIN number ka ba, ka taɓa registration ka yadda katinka, za ka je wani da kake kiran waya za ka danna *346#. da ka danna ka kira in ya buɗe za a tambaye ka welcome to menene USD service, press 1 to retrieve your phone number. in ka danna 1 kana son kenan ka gano NIN number ka. da ka danna za su ce ma sorry you does not exist. ka tabbatar da cewa layin da za ka yi amfani layin da za ka yi wannan da shi layin da ka je ka yi register lokacin da ka je wurin yin katin zama dan ƙasa da shi ne number wayar da ka bayar. in ba haka ba zai yi ba. ya ku Habib Ali Usman, da fatan wannan bidiyon ya burge ku ya ƙayatar da ku. don haka da ku manta ku danna subscribe button sannan kuma ku danna ƙararrawa da ke gefe sannan kuma ku tura ma 'yan uwanku wannan bidiyon saboda don su ƙara da shi.